Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalamu. Ito zo ke talatu da Allah. Ki so liki wanke mai. Kai ke tala talatu nan kaji. Zo bari bari. Kai. Salamu alaikum. Alaikum assalamu alaikum. Mal a ya gida. Kwana biyu. Alhamdulillah. Madalla. Zuwa muka yi mutaya ka murna kan abu arzikin da ya same ku. Murna kuma? Eh, dan mai gidan ka mana. Kin wani mai gidan na ta bangaren siyasa ko ta bangaren kasuwa? Ta bangaren siyasa. Ga gidanka wanda aka ce an masa sakataren party. Gaya mashi Abdurrashid Lawli mai gidanka shi wa yanzu mai gidana Abdurrashid Lawli shi aka mai sakataren party na sharuwan Allah ban ji labari ba kai yanzu an mai sakataren party mu zuwan da muka yin nan mu zo mu taya ka murna mu dinguma mu je can shi ma mu mashi murna saboda labarai ya samu kwararo kwararo lungu lungu har Allah nagode maka kai kana na har Allah shi nagode maka har an san da shi baka sani ba kana nan ai ka wannan batu da ka zo mana shi wallahi tallahi gaba ɗaya ku san yana cikin farin ciki Allah wallahi yanzu PDP za ta ƙara samun karbuwa saboda Abdurrashid Lawli tunda ake yan siyasa PDP tsahe loka ga mu ba taba jajirceccen yan siyasa irin wannan bawon Allah ba saboda duk dan tsahe gano ne ba jewo ba wuri mito ka duba lokacin da yana sakataren asibiti yana sakataren asibiti wa amma mutum ne nake ga maka mutanen karkara za su zo ban san kowa garin nan ba kudin ma da za a musu aiki babu shi shi zai ara musu kuma ya dauko musu tabarma ya ara musu ruwa a je gidan shi a ebo komi mutum nan yana musu wallahi wannan mutum tun da kaga an bashi sakataren party na PDP to wallahi sai da aka tsaya aka yi tunani aka yi nazari aka gane cewa lalle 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 in aka mashi shine mafita an kai kujerar inda ya dace daram saboda da haka san bala mai katako da shi ke rike da kujerar nan ai mai katako mai kwankin rawa ne bai kwantuwa bala mai katako mun ji dadi da aka anshe ta aka ba wannan mai gidana mu to ai dadi ta jita kake ji cewa shine sakataren party ai ba shi bane sakataren party in baka mance ba ai mana gani mai marasuwa Allah ji kanshi Allah gafarta masa wato Allah akbar Allah mutumin kike mutumin arziki bangiji Allah ka gafarta ban Allah nan Allah ji kanshi sai aka Allah ji kanshi daki kujera aka ce wai an ba bala mai katako wani ba wallahi ba musan bala mai katako ina tura bala mai katako wallahi koni ne to takara sai na ture shi to tun yaushe sai ya kaji sa ido mai raƙumi wato saboda jajir cewa fa Abdurrashid Lawli mutumin nan kamar da ka gayi mai gidanka ya aje kujerar nan ta saka sai ta asibiti ka gani ko saboda ganin cewa ya shiga ya hita ganin cewa dauda ya kai ga cimma kujerar nan ta gani dauta mulki shekara biyu ba abin da yake samu amma ya hakuri kuma in kaje kudin aljihun shi baka ai hakuri gare shi hakuri gare shi wallahi mutumin da zazamu rika samun ire ire iren shi a cikin garin tsahi wallahi ba wani matashi da zai tashi zai ce bare ya je wai Lagos neman kudi ko Fatako neman kudi tsahi komi zaka komi ka ci ka sha ka gina gida kai aure yanzu je haka ma tuna ba wai jam'iyya da sun hadu ai an kara gina PDP ai gina PDP PDP ta zama haka tsintsiya madaukin madaurin ki daya wallahi PDP dan haka mu yanzu wallahi PDP yanzu muka fara yanzu muka fara yanzu muka fara kai wallahi na yi murna PDP yanzu tashi zamu yi tsaya eh tashi zamu yi sa ilimi ya kuma wato ina ma'azu MZ ina jin ka zuwa zamu yi yanzu an jima wani an jima yanzu zamu je zamu je mu taya mai gidan ka murna wal hai mu hai rantsuwa ha a yanzu Talatu dan Allah ki sauri ki ga mu wanke na yi gidan mai gida ku zo mu je wannan nan yau ba shi ai wallahi yanzu zamu je kai Yanzu zamu je kai nan mu kai